ce ba kowa sai ne. Ba za ka taɓa komai ba, ke da shi kamar Laila Majnun kuke, ko da mutuwa ta zo ba ta ɗau ɗai kamar ɗaya ba. DJ. Dubu na salati ga karbuwa ta nadama, gurin annabi a halinsa sun yaba sunna. Abba Sadau ne an ba Zainab Yarima amarya, auren sunna ya daura wayo Allah. Ya amarya Zainab Yarima na yaba girma, guda ke yi miki bai ta kadiya gun umma, ba bai ta makarki a halin ku na ga alama. Tunda na wake bakin ki yau da wata yi nama, ga ki ga dai an banki mai hali na karama. Rabana da ya tsare ku ayyuka da nadama, tunda ke ce kika so bikin a yau aka soma. Zainab idan muka kai ki karki dawo don ba Abba Sadau ne an ba Zainab Yarima amarya, auren sunna ya daura wayo Allah. Zainab aure yau ya dauro yo Allah, kwalliya kin yi cikin shiri shiga ta kamala. Ga kiga abba an banki dai da kila wakala, ga iyaye ga yan uwan ki kun hada jumla. Ku yi rawar ta ku da girgizar da babu kasala, ko a so ku ake babu wanda zai muku illa. Wanda ke ta nasiha ga ku ku kaunaci Allah, ku zama na amana gidan ku kai ni imamai. Abba Sadau ne an ba Zainab Yarima amarya, auren sunna ya daura wayo Allah daɗi. Abba Sadau ne an ba Zainab Yarima amarya, auren sunna ya daura wayo Allah daɗi. Aure dai an kayo na sunna, dan gwanja na ta ya murna. Kai ku daure sada ku zaman amana, tunda ya dauri manuni ya ke nuna. Wata ran ku da yin yawa da juna. Kana kare mu ba ka ce kan mauro. Ko ma can ka ta. Za ku rubuta shi da cikin ɗan ƙasa ku ƙasa ka. Ko da sai ku rubuta mutanen mana. Saboda ba kwace saboda ba kwace ba ya suna Abba Sadau mutumin mu ga batuna, kar ku yarda da yan kunji haye
zan yi fatan tarka ka har gurin wankanka. Juliet dai muka bata Romeo sunanka. Abba Sadau ka tuna ya guda aka baka. Maza shigo dau albarkaci gurin sadakanka. Rike amanar Zainabu mance yayan kuka. Yanzu dangi Zainabu sun zamo ahalinka. Kaga baka ajiye ba ka riga ka dauka. Kaga har mai wakar ga gunjana zama naka. Tunda har na yi wakar bikin ku hanyar rawar jin daɗi. Abba Sadau ne an ba Zainab Yarima amarya. Auren sunna ya daura wayo Allah daɗi. Iyayen ango hada da dangin ango, yan uwan ango da kansu sun taya murna. Alhaji Ibrahim Sadau na gaishe ka. Daga mahaifin angon mu ya fito ba shakka. Rabu ya ƙara tsare ka Allah ja kwananka. Fita shekara bin shekarun makiya naka. Hajiya Bilkisu mama na gaishe ki. Sanin maman ango gurin mu ba ta makarki. Kita ninka dumin addu'a akan 'ya'yanki. Karki da mai da 'yan hasada ta kan zama taki. Hajiya anti Jummai ina yaba taki. Ba kuma anti Sadiya ina gaishe ki. Anti Sadiya dole ne kiran sunanki. Ga kuma anti madam tamu dole in yaba taki. In yi baiti danki. Hajiya Rahama Sadau na Gwanjana ta yi murna. Ga kuma Zainab Sadau yana ta yi murna. Aisha Sadau Gwanjani nake gaishe ki. Ga kuma Fatima Sadau yana yaba taki. Babba Sadau kai ma ka tashi in danganka. Ga Khalifa Sadau na Gwanjana gaishe ka. Ga Suwaiba Sadau na Gwanjana ta yi murna. Na da Sadau ke ma na Gwanja zan gaishe ki. Ga kuma Amma Sadau yana ta yi murna. Bangaren dangi na Mariya na gaishe ku. Uncle Muhammad ga na Gwanjana ya fataka. Ga kuma Uncle Alhassan Rosha na murna. Uncle Umar Sido na Gwanjana gaishe ka. Ga Abdullahi shi ma ya taya murna. Hajiya Amina aina Gwanjana gaishe ki. Ga Hajiya Nani da ki tashi na ganki. Maman Lare ana Gwanjana gaishe ki. Maman Mamma na Gwanjana ya bataki. Hajiya Hadiza na Gwanjana gaishe ki. Ga wakar da na yau nake ta faman yinta. Rahama Sadau ce wacce ta dau nauyinta. Kun ji yayar ango guda da babu kamar ta. Kun ga ko dan abiya ta a kira sunanta.